Assalamu alaikum ma'abota amfani da MTN. Yau wannan garaɓasan naku ne masu amfani da layin MTN. Za ka saka Naira 200 kacal a kan wayarka. Idan ka saka Naira 200 a kan layinka na MTN, za ka samu data 1.5 gig, wato data 1500 a takaice. Zan baka wannan code ɗin kyauta. Idan ka shiga com ɗinka kamar haka, sai ka danna *312 *88# sai ka danna akan layinka na MTN bayan ka saka 200. Zai baka wannan rubutun. You will be charged 200 for this purchase of 1 gig plus 500 MB monthly plan. To proceed, select sai ku danna wannan number 1. Kana shiga wannan number 1 din kana danna send it. Idan 200 a wayarka, kai tsaye za ka ga 1.5 gig ya sauka akan wayarka. Gwada wannan abu. Garaɓasa ce ga masu amfani da layin MTN. Bisalam. Naku Junaidu Aminu Kilishi.